wani kenan babu mai ta kwasara wala alin na shago jihar Kebbi da jihar Kaduna mahaukaci nan barke ne na bayan dogo mai ta kwasara sai dan alin nan shago daga bangaren Jamus madugun jamawa da shida bahaman mai ta kwasara nan barke ne wala wani kenan subhanallah la ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai malai wani ba shi maluka wani kaina ba haɓar mai tafasara alinnan shago wai Allah gadon bannan kalwa ta san inna ta san kalwa alinnan shago ba haɓar zamani wai Allah alinnan shago ba haɓar zamani alinnan shago hali sai ya tashi ka wada aliba hutu za ka yi zo ta hoto nan zo juyo gyara hannun ka boka tsayanan daure tsayanan gyara boka mana ya tsaya gyara boka la ilaha illallah gyara boka dan ya ce kudan hada mai jama'a ka yi boka ya gyara a dan tara mai ko ya ne ka yi boka ya gyara a dan hada mai boka gyara da wuri tsayanan na ali ya ce kudan hada mai mana kan boka ya gyara wai ko mota ta sha ruwa ta yi gudu